Barka. Yau mun gode. Wai. Ina kwana yi labai. Lafiya ranka yare na kwana. Talk to the mic. Kada jin turanci? A'a, bana jin turanci. Sunanka? Sunana Mas'ud Rabi'u Muktar. Inem na Mas'ud Rabi'u Muktar. Ina kuke zama? Kaduna Road, Hai. In they live for Kaduna Road. The chief children for that Kaduna Road like tomorrow no day. Yaushe aka sace ƴaƴanka? Ko yaro ɗaya ne? Duk su biyu ne. These two children when they see, then thief them. Yaushe? Ranar 21 ga watan 11, 2022. On the 21st, November 21, 2022, now they thief these children. Ya aka sace su? Mata da miji ne suka zo a matsayin mace da namiji ne suka zo a matsayin mata da miji. Sai suka kama haya a cikin gidan da nake zama. That same formula, one man and one woman come, pretend to be husband and wife. They can't rent a room for inside the compound where these people they live. Sati daya bayan abin ya faru, matana tana bayi tana wanka, sai ta ce da wannan babban, zo mu je kurka ni in yi cefa ne zan dafa wa mijina abinci. Sai ta ɗauki wannan ta goya shi a baya, sai ta rike hannun wannan suka fita. Shikenan ni kuma dama ina can ina neman abinci na sai matana ta kira ta ke gaya min ga abin da ya faru.